see somebody, you can call this number. So my name is so shi wannan mashin an riga an yi shi ne an zo da shi daga so yanzu wannan mashin wannan solar daga gida da ruwan shi za ku yi nashi a ciki haka sai ka zo kamar ina haka sai ka attach ka sa shi a haka yana sarrafa ruwan ke don ya kai minti 20 zai siya da kanshi a can